Ba zan dawo da tallafin man fetur ba. Tinubu, za ka maido da tallafin man fetur ko ba za ka maido ba? Gaskiya Aladin ɗan TikTok ba zai iya maido da tallafin man fetur ba, saboda Najeriya fadi da kuɗaɗe da aka zaben ina business ɗina kawai sai a hana ni, ba mutane suka zaben ba, na bi su da taliya da abinci da makaroni da atamfa. Saboda baka tausan talakawanka, saboda kuɗinka aka zaɓe ka, mutane suna mutuwa saboda yunwa. Yanzu ka duba ka gani, duk zumuncin shinkafa da wake sai da ka raba su. Haƙurinmu ya ƙare, mun fusata, ai mana adalci. Ai a cikin salon mulki da na Fir'auna ba ku sha komai ba zanga-zanga kuka yi ba, zanga-zanga yanzu bai ta ƙara muku, dan yanzu ma zan muku zanga-zanga wallahi sai na koko da talakawa sai sun mutu da yunwa, ba ni da tausayi wallahi, kuma ba zan maido da saboda baka da tausayi to me amfanin ka tunda ba za ka dawo da tallafin man fetur ba, mutane suna mutuwa da yunwa, ba gwara ma na sheke ka ba. To ku ci gaba da mun following yan TikTok. Yawa kowa ya tsaya, ke ma ki tsaya, kai ma ka tsaya, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen shirya muku katin fassarar Aladin Record a wannan tasha ta Aladin Record TV. Mun gode masoya.